Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hello guys, if this is your first time in my channel, kindly subscribe to this channel. I will be showing you how to make a long shadow logo. If you don't understand what I will be saying in Hausa, I will be talking in Hausa. So if you don't understand Hausa language, kindly mute the audio and follow what I will be doing. I will be explaining the video in Hausa. So jama'a duk ina muku fatan alkhairi. Idan yau ne farkon shigowanku ga wannan channel din, ku da ku yi mana subscribing. A yau zan nuna muku yadda ake hada shadow logo kamar haka insha Allah a wannan video. Kamar wannan da wannan duk a yau insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi hada wannan 3D wato long shadow. Idan kana son ka kira shi logo to ma zaka kira shi, idan kana so ka kira shi long shadow name to duk yanda kake so zaka kira shi. Wannan abu ne simple wanda idan kana graphic design ya kamata a ce duk ka san irin waɗannan abubuwan, saboda shi zai taimaka maka as a beginner. Wannan abubuwan duk ya kamata a ce ka san su. Sannan ga waɗanda ba su kalla videos ɗinmu na baya, zan yi linkin ɗinsu a description sai ku samu ku kalla videos din saboda ku amfana. Yanzu mu je zuwa kan video din saboda ku amfana. Yanzu zan shiga Pixel Lab dina. Kun san wannan application, duk wanda yake bibiyan mu duk da wannan muke amfani wajen hada logo din mu da flyers da posters duka. Bayan ka shigo wannan dinka wato Pixel Lab dinka, yanzu za mu yi reducing wato size na wannan abun na wannan abin da kuke gani. Sai ka danna kan wannan digo guda uku a gefen damanka a can sama, sai ka danna shi. Bayan ka danna zai fito maka da image size. Kun gani image size, sai ka danna shi. Bayan ka danna sai ka mai da shi abin da kake so, size din da kake so. Akwai na YouTube, akwai custom, akwai square, akwai something like that. Sai ka duba wanda kake so. Zan mai da shi YouTube thumbnail. Wannan shine normal size wanda muke amfani da shi na YouTube. To bayan ka yi to sai ka canza wato sai ka canza color, background color din. Mu je nan wajen zaka danna nan wajen. Idan ka danna shi sai ka canza background color, choose the color. Bayan ka canza ka yi zaɓa color din da kake so, sai ka zaɓa color din da ka fi so ka yi amfani da shi. Zan zaɓa misali brown. Let me choose mai haske kawai. Yawa, bayyana zaɓa wannan color din, wani kamar red hakan nan. Bayan ka yi choosing, yanzu sai ka sa OK. Bayan ka danna kan OK din nan, sai ka danna alaman text din nan. Bayan ka danna shi sai ka je kan A din nan, wato ka yi editing text din da ka danna. Yanzu sai ka zaɓa sunan da kake so ka amfani da shi. Idan misali kana son ka sa wato sunanka ne ko wani abu, ko kuma wani logo din, wani sunan business ɗinka ne ko wani abu, duk zaka iya amfani da shi. Kuma menene, kawai ka sa sunanka. Misali yanzu misali AJY Media, ko kuma bari na sa AJY Media, sai na zaɓa haka. To misali kun ga yana zaɓa wannan AJY Media. So sai na je kan nan, na je inda aka ce font, na canza font ɗin wannan abun. Kun ga font, sai ka canza ka mai da shi font ɗin da kake so. Tunda wannan yana default, wannan mimi yin zaɓe shi kawai. Bayan ka zaɓe shi sai ka sa OK a nan ƙasa, sai ka ɗan ƙara girman shi ko kuma ka bar shi a haka, duk wanda ka yi. Bayan ka yi haka sai ka ka sa shi ya zama center ko kuma centralize. Shikenan. Yanzu sai mu je kan 3D. Za ku ga inda aka ce ka je ka yi swapping haka left ka je har zuwa ka zo ƙarshe. Za ka ga inda aka sa 3D, sai ka zaɓa 3D ka danna kan 3D. Bayan ka danna sai ka yi enable. Bayan ka danna enable, a maimakon perspective din nan sai ka zaɓa oblique. Gashi nan oblique, kun gani, sai ka mai da shi 100%, complete 100%. sai ka je ka yi scrolling sama, za ka ga colors, sai ka zaɓa. Idan ka zo nan wajen ka yi amfani da color ɗin da ka yi amfani da shi a background zai fi maka kyau. Yawwa, amma ya danganta da wanda kake so, amma ka zaɓa dai color ɗin background ɗin. Sai ka zaɓa wannan color. Bari mu zaɓa color saboda su yi tile da background color ɗin. Bayan ka zaɓa wannan kuma darkening, za ka iya barin shi haka. Yawwa, za ka iya sa yanda kake so. Sannan wannan sai ka mai da shi haka, ka mai da shi wajen 3 something dai, zai fi maka kyau saboda shadow din ya fito. Kun ga 318 na ƙasa kenan. Sannan abin da ya shafi wannan kuma wato nan sai ka kulle, kaga yanzu mun mai da shi haka. Sannan nan misali mun mai da shi
kamar da shi yanda kake so, da ya danganta da yanda kake son abinka. Ni zan bar shi haka misali ko 314. to sannan nan kuma sai maka zaɓa yanda kake so, wato darkness sai ka zaɓa. Zan bar shi a misali kamar haka, ya danganta da yanda kun ga haka ma ya kyau, amma dai zan bar shi kamar a ɗan 50, ya ɗan ƙara ɗan baki kaɗan. Shine amfanin dark ya zama 55 ko 50, bayan bar shi a 55 years. To kun ga yanzu shikenan, bayan ka zaɓa wannan za ka iya matsar da logo ɗinka ya zama ka yi beautify ɗin shi, ko kuma ka ƙara girman shi haka ma. Kun ga haka ma ya yi misali, yawa. To kun ga wannan ya fito da kyau sosai. Wannan shine inda ake haɗa wato wannan 3D. Duk mai tambaya kai mun tambaya a comment section, in Allah ya da zan baka amsa, saboda wannan shine yana daga cikin abin da zamu koyar a wannan channel din, abin da ya shafi logo da flyer da sauransu. Idan baka kalla videos din na baya ba sai ka daure kai kalla, zan ije link din su a description saboda ku samu ka kalla yanda zaka hada logo, yanda zaka san kan abin da ya shafi Fizzle Lab din nan ma idan baka taba shiga kan shi ba. To duk zamu yi bayani a wannan channel din. So bayan ka gama aikin ka sai ka yi kokari ka yi saving. Zaka ga inda aka sa ko ka danna nan ko ka danna nan saboda yin saving. Bayan ka danna kan save, sai nan ka danna export image. Nan zaka danna kenan ka yi exporting image ɗinka. Bayan ka danna export image sai ka danna kan nan wannan wajen. Bayan ka danna sai ka mai da shi ultra saboda ya zama high quality. Bayan ka danna kan sai ka sa save to gallery. Bayan ka danna kan save to gallery sai ka fara saving. Insha Allah idan ya gama zaka ga yayi saving da kanshi. Kana duba kan gallery ɗinka zaka gani. Shikenan kun hada logo ɗinku, masha Allah. Duk wanda yake da tambaya ya mana tambaya a comment, insha Allah za mu ba shi amsa akan duk abin da ya shafi harkar media, akan abin da ya shafi online, abin da ya shafi komai duk wanda kake so ka yi tambaya in Allah ya da za mu baka amsa. Ka kuma ta ku yi mana sharing wannan video din ga ƴan uwanku da jama'anku, sannan ku yi mana liking ga wannan video saboda haka zai ba YouTube dama su ƙara yaɗa mana video a wajaje daban-daban. Muna godiya, sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.